Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel ta AMU Special Tech. So ƴan uwa, kamar yadda kuka sani cewa wannan channel ta mai albarka a kullum tana kawo muku hanyoyin samun kuɗi ne a internet. So insha Allahu a yau ma na zo muku da wani sabon platform wanda za ku samu kuɗi sosai a cikin wannan platform ɗin insha Allahu. So wannan platform ɗin kuma insha Allah sabon platform ne, shekaran jiya ne aka yi launching ɗinsa. So kaga duk lokacin da aka ce ma sabon platform ya fito, so a lokacin da aka ce ma ya fito ɗin a lokacin ka je ka deposit insha Allahu za ka samu kuɗi sosai. Amma idan ka bar platform ya ɗan yi daɗe kaɗan ka je ka saka, gaskiya wannan to zan ce ma dai gaskiya ba za ka ringa samun kuɗi a cikin ba. So insha Allahu yau mun kawo muku wannan platform ɗin domin ka je ka yi register tun wuri, ka sa abin da za ka saka kai ma ka samu kuɗi a cikin wannan platform ɗin. So amma ka san da cewa duk abin da za ka saka ko da ka rasa shi ba zai taɓa damun ka ba. So at your own risk, okay, do your research. So don haka ba tare da wata lokaci ba, kawai ku biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon ɗan uwa, kada ka manta idan baka yi mana subscribing ba, so ka daure ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ka zaɓi all, domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Hello friends, so kamar yadda na yi muku bayani cewa so na zo muku da wani sabon platform. So insha Allah yanzu za mu shiga nuna muku yadda ake register. Ni link ɗina yana cikin WhatsApp, domin zan shiga nuna muku yadda ake register. Insha Allah zan ajiye maka link ɗin a ƙasan description domin kai ma ka shiga ka yi register don ka samu irin wannan kuɗaɗen. So kai tsaye za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu domin mu shiga link ɗin. Okay, so kamar yadda kuke gani wannan shine link din, sai mu taba kan link din kamar haka. So muna tabawa insha Allah zamu dan jira shi kamar haka, zai kawo mana wannan page din da zamu yi register kenan. Okay, bari mu dan jira kaɗan. Okay, so kamar yadda kuke gani wannan shine gurin da zai kawo maka idan ka taba kan link din kenan. So kaga idan ka riga da ka register, so a nan wajen zaka sa number ka, sannan ka sa password ɗinka sai kai login. So dan yanzu za mu yi sabon register ne, so shi yasa ba za mu sa number da password ba. Zaka zo ka taba inda aka sa no account, go to register. So kamar yadda kuke gani a ƙasan nan sai ka taba shi kamar haka. So ka dan jira kaɗan domin ya kawo maka inda zaka sa nambobi da sauransu sai domin yi register. Okay, so kamar yadda kuke gani, so nan gurin zaka sa inda aka sa enter phone number. So zaka zo ka sa namban wayar ka kenan a nan gurin. So namban wayar da zaka sa, ka san da cewa wannan farkon zero na farkon nan ba za ka sa ba, ko da misali 090 ko 080 ne, so za ka cire wannan zero na farkon nan sai ka sa kamar misali haka. Okay, 0. So kamar yadda kuke gani gashi mun riga da mun sa phone number mu a nan gurin. So nan gurin kuma zaka zo ka sa password ɗinka, zaka kirkiri password kenan, password ɗin da ba za ka taɓa mantawa ba domin shiga wannan platform ɗin. So zaka zo ka sa password ɗinka kenan a nan. So bayan ka sa password ɗinka, nan inda aka sa enter password again, so wannan password ɗin da ka sa a nan gurin, so shine zaka maimaita a nan gurin kenan. So sai ka sake sa wannan password ɗin. So bayan ka sa wannan password ɗinka, okay, sorry. So kamar yadda kuke gani gashi mun sa password ɗin, sannan mun sake maimaita password ɗin a nan gurin. So nan inda aka sa enter captcha, so abinda zaka sa a nan gurin ga wasu nambobin nan zaka ga 6644. So ba mamaki kai idan ka zo wasu nambobin daban ne za su nuna maka a nan gurin kenan, ba kala ɗaya bane. So dan haka za mu sa wannan nambobin da aka bamu mu kenan 6644. So kamar yadda kuke gani zaka zo ka taba inda aka sa register ka kun gani nan gurin, so shi zaka taba kenan, sai ka taba shi kamar haka, sai mu dan jira domin register. Okay, so kana yin register, so zaka ga shi a nan gurin zaka ga sun baka naira welcome bonus naira 2000 kenan, kamar yadda kuke gani gashi my bonus, kamar yadda kuke gani a nan gurin za ku ga naira 2000 ne shine welcome bonus da suke bayarwa. So abinda zaka yi a nan gurin, wannan 2000 nan da suka baka, zaka zo ka siya mashin ne wanda zai kawo maka
1% a daily income kenan, 1% wato naira 20 kullum kenan har tsawon kwana 180 kamar yadda kuke gani. So don haka abin da zaka zo ka taba inda aka sa buy now, zaka zo ka taba shi nan gurin, kun gani? Okay, zaka zo ka taba shi kamar haka. So bayan ka taba nan gurin zaka zo ka taba buy now kamar again kuma kenan. So kana taba kun ga ya ce successful. So kamar yadda kuke gani yanzu ya riga da ya siya mana wannan mashin din kenan. Okay, so idan kun lura, so bari ya shige nan gurin, so mu dan jira kaɗan. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi naira 20 din nan shine wanda za su bamu ba tare da mun sa kuɗi ba. Wannan welcome bonus naira 2000 da suka bamu da shine muka siya wannan mashin din. So idan ka zo nan order nan kenan zaka ga wannan mashin din naka wanda ka siya kenan. So yanzu abin da zamu yi, zaka zo inda aka sa mi din nan a gefen nan kamar yadda kuke gani, zaka zo ka taba shi kamar haka. Okay, domin yin deposit da sauran wasu abubuwa kenan. So zaka zo ka taba inda aka sa mi din nan. So kana tabawa zai kawo ka nan gurin. So kun gani yanzu misali da farko bari mu shiga home tukunna. Okay, so kana shiga wajen form din nan zaka ga inda aka sa recharge, sannan kuma ga inda aka sa withdraw, za ku ga nan kuma about, nan kuma support. Duk lokacin da aka ce support nan gurin kenan zai kai ka wannan ko telegram group din su ko wasu abubuwan su ko customer service din su kenan. So yanzu abin da zaka yi a nan gurin idan zaka yi recharge, okay, kafin ma mu yi magana recharge zaka go ga sunan mashinan, ya adadin mashinan da suka kawo. Zaka ga mashin na 5000 zaka siya naira 5000 kenan, zai dinga kawo maka naira 500 a daily income, 10% kenan har zuwa kwana 180. So ya adadin kuɗin da zaka samu gashi naira 90,000 kenan, abin da zaka samu kenan. Okay, so na biyu za ku ga inda aka sa 10,000. So wannan na 10,000 din 10,000 kenan, idan ka siye shi zai dinga kawo maka naira 1,000 da naira 50 kenan, shi ma kwana 180. So abin da zaka samu 189 kenan shi ma. So ga nan na 50,000 shi ma idan ka siya zaka samu 11%, wato 5,500 kenan zaka dinga samu. So shi ma the same da ya gashi kwana 180 din ne. So don haka duk lokacin da kake son ka siya wani mashin zaka zo ka taba inda aka sa register domin yin deposit kenan, zaka zo ka taba register. So kana taba wannan register ne zai kawo maka gurin da zaka je ka recharge din nan, inda zaka sa recharge. So kana tabawa kawai zai kawo ka nan gurin. So idan ya kawo ka nan gurin, abinda zaka yi, zaku ga inda aka sa ga 5,000, ga 10,000, ga 15,000, ga 50,000. So yanzu misali idan muna so mu yi na 5,000 kenan, so zaka zo ka taba inda aka sa 5,000 din nan kai tsaye. So kana tabawa ga wajen gateway nasu, so har biyu ne nan gurin kamar yadda kuke gani. So don haka kawai ka bar shi a na ɗayan nan, ko in kana so zaka iya yi da na biyu idan bai yi ba kenan. Zaka zo ka taba inda aka sa recharge, kana tabawa kawai insha Allah zai kawo ka inda zai kawo masu account number da sauran wasu. Okay, so kamar yadda kuke gani mun taba kan recharge ya kawo mu nan gurin, bari mu dan jira. Okay, so kamar yadda kuke gani za ku ga mun dauna 50,000 ne ma, amma dai duk dai ba damuwa. Idan ka zo duk zaɓin da kake so dai duk za ka yi dai. So kamar yadda kuke gani misali idan za mu sa wannan 50,000 din nan, 5,000 din nan, 5,000 din nan, za ka zo ka taba inda aka sa coffee account sai ka taba. So kana tabawa kawai yayi coffee din wannan account din. So nan gurin za ku ga sunan bankin Wema Bank ne. So ga sunan mai account din za ku ga Poker Technology Limited. So kamar yadda kuke gani nan gurin idan ka je ka tura wannan kuɗin nan, amma ka san da cewa wannan 5,000 din nan shine kawai zaka tura, kar ka tura misali 4,000 da koda 900 ne ba zai yi ba. So idan ka tsaya zaka iya samun matsala. So don haka kawai kai tsaye idan ka je ka tura wannan kuɗin nan, kana turawa kawai ka zo ka taba inda aka sa I have made the payment. Kamar yadda kuke gani a ƙasan nan akwai I have made the payment. So kana tabawa, kar ka yi refresh, kawai kana tabawa ka dan jira shi kawai ya login. Idan yayi insha Allah za ku ga kuɗin ka ta hau, za ka yi refresh sai ka koma baya. So nan wurin za ka taba kenan, za ka yi minimizing ka koma baya. So idan ka yi minimizing, idan ka koma baya za ka ga inda wannan my money, za ku ga a nan gurin za su saka maka da wannan kuɗin da ka saka kenan. So kana ga kuɗinka a nan gurin za ka zo ka sa
zaka zo ka siya mashin ɗin da kake so wanda ka sa kuɗin ka kenan, zaka zo ka siya misali 5,000 muka sa, sai mu taɓa inda aka sa buy now. So kana taɓawa zai sake kawo maka buy now again, so sai ka taɓa kan buy now. So kana taɓawa insha Allah zai successfully ya siya maka wannan mashin ɗin normal. Idan ka siya wannan mashin ɗin, idan kana so ka kalli wannan mashin ɗin da ka siya, zaka zo inda aka sa order, so kana taɓawa kai zai kawo ma wannan mashin ɗin da ka siya a gurin. Okay, so idan kana so ka yi withdraw a cikin wannan platform ɗin, za ku ga inda aka sa withdraw, sai ka taɓa kan withdraw kamar haka. So kana taɓawa za ka ɗan jira domin ya yi searching ya kawo maka. Okay, so kamar yadda kuke gani, so gashi inda aka sa withdrawal amount, a nan gurin za ka sa kuɗin nan ne. So abinda za ka yi withdraw kenan, minimum withdraw ɗinsa shine naira 1,200. So sannan kuma za ku ga withdrawal time 24 hours, amma duka gaskiya baya kaiwa 24 hours. Kana yin withdraw insha Allah cikin minti 5 ma wani lokaci zaka ga kuɗin ka ta hau cikin account naka. So maximum withdrawal sannan za ku ga 500 ne abinda zaka iya cirewa a rana kenan. So dan haka insha Allah za ka yi withdraw ɗinka lafiya kalau kawai ba ta da ɓata lokaci ba. Amma da farko za ka sa binnan ɗinka, bayanan account ɗinka. Sorry, ban nuna muku da farko ba, bari mu ɗan koma baya mu nuna muku yadda ake. So kana taɓa kan mi ɗin nan zai kawo ka gurin nan. So yana kawo ka gurin nan, zaka ga inda aka sa add bank card. So nan gurin kenan add bank card, so sai ka taɓa shi kamar haka. So kana taɓawa zai kawo ka inda zaka sa bayanan account naka. So kamar yadda kuke gani a nan wurin inda aka sa username, zaka zo ka sa sunan account ɗinka kenan wanda kake amfani da shi a bankin. So shi zaka sa a nan gurin. Nan gurin kuma please enter bank account, so zaka taba inda aka sa kaman arrow kamar haka, za ku gan shi, sai ka taba shi kamar haka. So kana tabawa kawai zai kawo ka nan gurin, sai ka zaɓi bankin ka, misali Access Bank ne, sai ka taba kan Access Bank. So kana tabawa kawai zaka zo ka sa password ɗinka. Kun gani app login password, wannan password din da kake yin login din, so shi zaka sa a nan gurin, sai kana sawa kawai confirm. Kamar yadda kuke gani kana taba wannan confirm din nan normal, insha Allah zai successful. So yana yi kawai zaka je kai withdraw ɗinka lafiya lau, kuɗin ka zai hau cikin account naka, zai dropping. So idan kana so ka ga record din withdrawal ɗinka, so inda aka sa withdrawal record sai ka taba shi nan gurin. So kana tabawa kawai zai kai ka gurin. So dan yanzu ba mu yi withdraw ba kamar yadda kuke gani, no withdrawal record kamar yadda kuke gani. So idan kana so ka ɗau referral link naka domin kai ma ka je ka tura a social media, su Facebook da Instagram da WhatsApp da dai sauransu, sai ka zo ka taba. So sai ka zo ka taba inda aka sa team. So kana taba wannan kan team din nan zai kawo ka nan gurin kamar yadda kuke gani. Idan kamar yadda kuke gani a saman nan za ku ga level 1, level 3. Level 1 za su baka naira 7% kenan za su baka. So duk referral din da wanda ya sa kuɗi a karkashin ka kenan na level 1. So idan ya sa a level 2 din ka ne za a baka 3%, idan level 3 ne za a baka 1%. So idan kana so ka dau wannan link din naka, za ka zo ka taba inda aka sa click to copy promotion link. So sai ka taba shi. So kana tabawa successful, gashi ya kofi wannan link din. So shine wannan platform din, insha Allah za a samu alkhairi a cikin wannan platform din. Mun gode sosai sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.